wannan shine gawayi, iccen da wuta ta ci ya koma haka. Wannan abun fa in aka ce ma yana laye bata zaka iya gardama ko kai mamaki ko to yanayi. Kuma zan faɗa wa mutane ba bakin ciki, kaɗan daga cikin ilimin da Allah ya sanar da ni akan shi zan faɗi ƙwaya 2 ko 3. wannan za ka mun addu'a, za ki mun addu'a, za ku mun addu'a, musamman mu 'yan arewacin Najeriya da ba zaune muke lafiya ba. Wannan yana laye bata wadda ba je ka dawo a cikin wai ka je kana ba da kuɗin ka ana baka layu kana daddaurawa, ƙarshe ka zo ma kai ta neman ka ɓace idan ka ki ɓacewa. Billahi lazi wannan yana laye bata take a gurin kuma Allah zai ɓadda ka. Na farko inda yake yi wannan banda wata hanya ko wata kafa wadda zan taimaka mu al'umma musamman 'yan uwana 'yan arewacin Najeriya in ba ta wannan hanya ba, bayan da za a yi takwar jami'an tsaro in ce ku je ku matsa nan ba ku kawo ƙarshen 'yan ta'adda ko wasu abubuwa makamantan haka. Amma a fannin da Allah ya bani to anan zan taimaka wa mutane. Don haka zan bayar da wannan gawayi ne. Albarka annabi zaka mun addu'a, zaki mun addu'a, duk matsayinka in ka bari wannan abun ya wuce ka baka dauka ba, wallahi kai asara ba kuɗin ka bani ba. Kar ka zo cikin wasu kana mun tambayoyi, kar ka zo a kuma soshin kana mun tambayoyi. Iyakaci kai addu'a kuma dole sai kayi din. Ni na sani, ka je ka jaraba, ban baka sirri in na san baya yi. Wannan idan kana tafi ka gan shi a ƙasa ko aka ce ma bala'i ya tashi ko aka ce maka wata fitina ta auku, Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu, dan Allah ya sa hannu ɗauki, kana ɗauka ka ce fasujudu. Inda kake son ka ganka ka sa ma ranka, kamar yanzu ina so in ce fasujudu, ina so in ganna a ƙofar gidana, albarkacin manzon Allah zaka ganka a ƙofar gidan. Wannan mujarraba ne da izinin Allah. Akwai malaman da sun yi wannan a maka suke sa a gansu kuma Allah ya aje su a maka din. Wannan kenan yana yi amma baya aiki sai sanda fitina tashi kuma ka tabbatar da cewa za a iya kashe ka, kuma kafin ka fita da gudu ko kafin ka sha ko in kalabe za a iya kama ka, za ka iya shiga mawacin hali ko a ji maka ciwo ko a kashe ka ko a tafi da kai a ji a tsare ka. To da ka dauke shi ka ce fasujudu. Wannan sura cikin suratul Adamu ce, haka nake tunani. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka bata kuma za ka komo gidanka ko za ka koma inda kake so ko wajen gari ne kai kassama gurin a ranka da ma ka taɓa zuwa kai dai wuri kaza fasujudu, albarka annabi zaka yanka auren. Ko kana dauka shi kace Jibril alaihi salam, billahi allazi zaka bata fu inda ka san hayaki ka za koma ka tafi. Wannan yanayi a nan bangaren. Sai na uku, ana daka shi idan mutum ya ji rauni da wuka ya yanki sai a zuba masa gurin. Alfarman manzon Allah a bashi minti 3 yayi yawa, Allah zai sa gurin ya haɗe ya kyau, jinin ya tsaya insha Allahu. Amma na 4, ga wanda yake da matsala ta warin baki, ana haɗa wannan da lemun tsami, ake haɗa shi da citta a haɗa su sai a sa makilin. Wannan daka shi za a yi sai a sa makilin, sai ka ɗan cuɗa bakin da shi, sannan sai ka sa kai burushi. Na baka kwana 3, Allah zai raba ka da wannan amosanan na baki da warin baki da sauran abubuwa. Ine ma kowa fatan alkhairi. Wannan na baku surruka akan sa wanda dukansu suna yi ga baki ɗaya, babu wanda za ka gwada baka yi nasara ba in Allah ya yarda. Ba kuɗi ka bani ba, na ga dama na yi niyya ne na baka, ba kuma sa na kai dole ba. Dan Allah kar ka zo kana mun tambaye a wasu. Yanzu jiya na goge mutum dubu nawa mutum goge jiya? 29. 29 na goge, ba jiya ba shekaran jiya, na rantse da girman annabi mutum 29 da wani abu na goge a wasu. Wani zai yi magana ya ji ni shiru, ya za a ce na saurare ka a cikin yawan wannan mutanen. To dan Allah a yi haƙuri jama'a, ba dan ni ba dan annabi. Haka zalika dan manzon Allah a yi shi yaron dan yan uwa su ƙaru a arewacin Najeriya, mu ba kan mu gudunmuwa, mu gudu tare mu tsira tare. Ina muku fatan alkhairi daga almajirin ku Halifan Fada Jibiya a cikin Najeriya a jihar Katsina. Na ba ku lafiya.